صل على سيدنا محمد وعلى ال محمد ورحمة على محمد وعلى ال محمد كما صليت ورحمت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وانت خير الفاتحين. gatan malagata uban malaka uban uban maka uban sani shugaban da ofisi a Najeriya shugaban kasar gobe a Najeriya Allah ya yarda Allah kare mutiyanka Allah ka sa gabayan su a mai girma jagora wayannan mutane da kake gani fatake ne daga jihar Benue wanda suka fito daga jihohin Najeriya gaba daya arewacin Najeriya gaba daya sannan kuma a cikin mu akwai tubabe da kuma sokotawa kebbi jegari dai jihohin Najeriya na arewacin Najeriya mai girman jagora abin da ya dama nan gurin kamar yadda muka je muka same ka yau kwana 6 a Abuja ni da Alhaji da muka huwa muka yi maka bayani muna cikin alubale a jihar Benue akan wani buhu da shekara aru ba shi muke siya ba yanzu an zo an yi kawo shi an ce shi za mu ci gaba da siya ana gallaza mana da takura iri daban-daban mun yi zama a Abuja a Malalawa da can ne hirkutan mu take ta national mun yi ta neman mafita inda a baya kamar yadda muka maka azumin da ya wuce mun yajin aiki domin wannan barazana da muke fuskanta iri-iri daga wancan jiha muna daurewa muna dare sun kai mu bango to a zaman da muka yi kamar yadda muka maka da muka je Abuja a cikin mu akwai jihohi mutane da jihohi daban-daban wanda daga cikin mutanen Sokoto ba mu sata ansa yace ku kanawa maganin wannan abin ina gurin ku muka ce menene ku kuke da uba kwankwaso shi kuma uban kowa ne a arewacin Najeriya yanzu ba so ya an taba masa mutane wani lokaci hankalin kowa idan kan wannan magana sai aka dora mai nauyi muka ce ni ne zan nema a kwaninta mai maganka domin ka share mana kukan muka sa rana muka to Abuja dan talata da kwana 6 muka same ka kuma jiya da yamma ka kirawo ka ce da ni gobe za ka je Makodi na mutane mun ce zama da shi kamar yadda kai ma alƙawari za ka je gwamna ko kuma da abin da ya kama amma Abuja za a yi ra'ayi a jiya Allah cikin ikonsa da kai mun wannan waya muka yi magana ni da kai ka ce mu taho Makodi gobe haka muka biyo dare karfe 7 mun sallah magarba a Kano muka taso kwana muka yi sai karfe 6 yadda rabi muka shigo lafiya muka samu hotel muka dan yi wanka muka ci abinci muka yi sallah da nan muka gangara Benue muka je to kuma Allah cikin ikonsa ka ce a dawo kana lafiya saboda haka wannan mutane kowa ya mutu tunda shi sako idan ka je ka faɗa wani ma zai ga ƙarya kake yi ko wani abu ko kuma aiken da ya je baka isar ba mun yi munna da ka ba mu dama mu zo mu ganka tare da wannan mutane gaba ɗaya don wayannan mutane wanda suke cin abinci akan wannan lemu wallahi mun fi miliyan 10 to saboda haka yanzu ma tsinta haka kowa sai yake zo ya ganka mu ji bayaninka dan da muka zo ba su ƙara so